Zan faɗa maka wani abu game da rayuwa. Ka dubi wannan tsohon ka gani. A wancan lokaci na baya yaro ne matashi. Dubarsa ka gani gaya nan. Ya kamata ka sani cewa kowane mutum yana da nasa iyaka. Iko na Allah kaɗai ne baya da iyaka. Ka dubi sama da kyau ka gani. Tun kana yaro kake kallon sama, amma ka taɓa ganin ta yi datti ko kuwa nuna alamar lalacewa? To iyayenka fa, mu ɗauka misali waɗannan su ne iyayenka. Idan za ka tuna a shekarun baya ba haka suke ba. A shekarun baya sun kasance yara matasa kuma kyawawa, amma yanzu tsufa ya bayyana a jikinsu. To haka rayuwar take. Iko na Allah kaɗai ne baya da iyaka. Amma duk abin da ya faru, da yardar Allah wata rana zai shuɗe kamar bai taɓa wanzuwa ba. Kai mutum kada ka ɗauki kanka a matsayin wani abu domin kana da iyaka. Ka tuna cewa akwai yarintaka, akwai samartaka, kuma akwai tsufantaka. Kada ka yadda ƙawar duniya ta ruɗa ka. Ya Allahu ka sa mu dace, amin.